To, assalamu alaikum. A yau dai insha Allah za mu nuna muku wato ainihin rijistar advertising din da wato JA Lifestyle suka fitar a yau 26 ga watan 4 2021. To, kamar yadda kuke gani kai tsaye yanzu, kamar kowa dai ya san inda link din shi yake na JA Live wanda yake shiga. To kai tsaye za mu taba WhatsApp tun da dai mu a nan link din mu yake. Misali, tun da dai link din mu yana wato ainihin onda wani ne, yanzu misali ga hinan mun yi, za mu taba link din. To ga hinan JA Live. To kamar yadda kuke gani gashi nan, ga sunan mu nan Khalid Tayyib Abba. Kamar yadda kuke gani already dama mu mun riga mun yi wannan dinsa, mun riga mun yi login dinsa. So kamar yadda kuke gani ga sanarwar nan da suka yi, ga hinan suka ce sun yi launching. Nan da kuke gani nan gashi nan www.ehhaaaa.com. to kai tsaye za mu taba a gurin ne, kamar yadda kuke gani gashi nan, gashi nan yana satin ne. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani gashi nan suka ce JA Lifestyle member. If you are JA Lifestyle member, please verify your login. To kun dai ji anan dai suna magana wato ainihin mu yi login ne, mu yi verify da user mu. To kai tsaye kamar yadda kuke gani anan, misali za mu zo nan mu sa user mu, gashi nan. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun riga mun gama sa komai da komai namu na JA Live din mu. So ga nan submitting, za mu taba ne akan submitting. To kamar yadda kuke gani gashi nan submitting din da muka yi, gashi nan idan muna so za mu canza wani ne, kamar user din mu gashi nan za mu canza. Misali user gashi nan Abba, misali za mu iya canzawa ma kawai mu sa so dole kawai Abban za mu bari gashi nan. To kai tsaye kawai za mu tafi next ne, next, tunda dai nan ba mu da bukatar mu canza wani abu. Alhamdulillah, kamar da kuke gani ga nan suka ce data list, ma'ana mu sa duk wani document din mu na kamar abin da ya shafi date of birth, gender, wannan places, kowa dai ya san places, ma'ana gurin da kake ko kuma dai guri. To misali nan za mu sa gender, misali ba wannan bane namun, kawai da muna yi ne domin kawai ku gane. Gashi nan gender za mu zaba male female, za mu taba. To gashi nan dai nan city, dole ina Kano ne, kun ga ko dole Kano zan sa. To gashi nan bayan ka kammala komai, bakin shiga ta wannan tasha tamu mai albarka, sai a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan da Allah a yi sharing bidiyoyi sosai saboda jama'a su karu. Wannan bidiyon a yi sharing dinsa sosai. To kai tsaye yanzu tunda dai mun riga mun cike komai, za mu taba akan register ne. To gashi nan suka ce mana bai yi ba. To anan da suka ce mana bai yi ba, sai mu dawo nan mu ga me za mu saki. Ga nan ma suka ce bai yi ba. To kun ga kenan muna da gyara. Misali, to kai tsaye idan ka ga ya nuna maka bai yi ba, sai ka dawo nan. Misali kai tsaye idan ka ga ya nuna maka bai yi ba, sai ka zo nan kuma ka duba ka ga da me ka sa. Misali a ɗazu na sa haka, na sa wannan slash din, nan ma na sa. To sai ka goge shi ka gani me matsalar ka. ka goge shi sai ka taba kan register din.
to kamar yadda kuke gani wancan shine matsalar mu kenan. To ƙara ƙaƙa nan ake yin ta. To nan yanzu misali da suka ce mutum ya sa wannan, idan kai ne ya za ka yi, me za ka sa, wanne za ka zaɓa daga ciki? Tunda dai ai dole ka zaɓe su, ko ba haka bane ba, dole ka zaɓi irin tallan da za ka yi. To ga nan na farko suka ce alcoholic, to kuma dai don mutum musulmi da ai ba zai taba akan alcoholic din nan ba. Nan kuma electronics na biyun nan gashi nan kamar yadda kuke gani. To electronics, mutum kowa ya san electronics, wanda abu kamar su computer hardware. To gashi nan kamar su suka sa TVS ma, audio security appliance computer hardware. Entertainment, so kamar da suka sa entertainment din nan ga hinan mo da dai sauransu. So anan komai zaka zaɓi komai ne ta abin da ka gaya maka. Misali gashi nan anan suka ce finance and gashi nan dai, saboda idan na ce zan tsaya, kun san idan na ce zan tsaya wannan dinku abin zai ja mana lokaci, ko ba haka bane. Gashi nan dai kamar da kuke gani, ga nan food and non alcoholic drink. To na san dai babu wanda zai karbo nan. Grading and home, gashi nan health and well-being. To gashi nan kamar da kuke gani, talla a cikin JA Live din nan gaskiya suna da yawa, abun sai wanda ka ga ma. Ba karamar bakan leda wallahi, sai wanda mutum kuka ga wanda mutum ya zaba. Su kamar yadda kuke gani ga nan medical, ga nan da dai sauransu, ga nan mobile device, ga nan motor device. Gahi nan duk kuna gani tallace-tallacen kamar da kuke gani, services, support, technology. To kun ga anan tallan da suka wannan kenan, gahi nan choose at last 25 categories. To anan fa za ka zaɓa ne, za ka zaɓa abin da ya maka, sannan sai ka yi tallan. To amma dai a matsayinka na musulmi, gaskiya ina wato ainihin mai advice ɗinka, gaskiya don Allah kara yi tallan alcoholic din nan, wanda kowa ya san alcoholic giya ce. A gani kowa ya san alcoholic giya ce. Sannan ga ɗayan nan, ga nan yi ma abinci da kuma wannan giyar da za a sha. Ga nan suka ce food and non alcoholic drinks. To don Allah mutane, jama'ar mu a matsayinmu na musulmai, da Allah mu daure kar mu sake mu yi wannan wato ainihin tallan wannan, saboda gaskiya kowa ya san wannan abu ne wanda sai a hankali, ko ba ka bane ba. Kuma kai kanka a matsayinka na musulmi ma wanda kake neman ci gaba, ya kamata a ce ka zaɓi abin da wato ainihin abin da zai fishe ka, amma ba wai alcoholic ba. To anan misali za mu zaɓa a kan wannan, ina tunanin. So bari mu gani a wanne ne ma ya kamata in zaɓa. Bari mu zaɓi wato ainihin mobile device din nan. Misali kamar yadda kuke gani, gashi nan muna cikewa. To anan misali submitted din nan, gaskiya ni ba zan yi tallan giya ba.
ba zan yi tallan giya ba, Allah ya gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan na cire alcoholic ɗinta, to nan ma na zan cire. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani ga nan suka ce mana successful yayi, mun riga mun yi register, go to dashboard. Ga nan ma suka dai ƙara yi mana congratulation na cewar mun gama register. So alhamdulillah za mu iya yin screenshot ma saboda mu wato ainihin mu nuna wa mutanen mu na mun yi wato ainihin wannan register. So kowa da kowa dai ya kamata a ce ya je ya yi wannan register domin cimma moriyar abun.